Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka gani a subtitle, daga yau an daina kokarin daukan wayanka ko kuma an daina kokarin satan wayanka. To jama'a, yau na kawo mana hanyar da zaka kare kanka daga barayin waya ko kuma ga masu son ganin sirrinka. Dan ganin wannan hanyar ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. Ina roƙon ka idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka taimaka ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar kararrawa ka zaɓo wannan hakan shine zai ba da dama da zarar mun saki sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan ka danna alamar like ka yi share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. To da farko dai zamu je mu nemo Play Store domin ɗauko wannan application wanda zai hana barayi ko kuma masu son ganin sirrinmu. Zai dakatar da su domin ya nuna mana su musan wa yake kokarin daukan wayanmu. To da farko muka je Play Store zamu shiga cikin Play Store zamu searching tip card. In kai searching tip card zaka zo kasa mu wanda zamu dauka shine who try to on my phone. Who try to unlock my phone. Unlock my phone shi zamu je mu dauko ko kuma direct ma zaka iya rubuta haka ma ba dole sai ka rubuta tip card din ba. To in ka rubuta gashi nan wannan shi zamu zo mu dauka wannan da kuke ganin sa. Zaka zo ka danna haka, zaka zo ka yi installing nashi, ka yi downloading nashi kenan. In ka yi downloading nashi mu da kuke gani gashi nan already mu yi download kai open zamu zo mu gashi nan bayani akan application din. Gashi nan to application din nan zai baka dama da zarar mutun ya zo daukan wayanka zaka gansa ko kuma ya kokarin daukan wannan dinka na waya ya kokarin cire ma security waya. To da farko dai bara mu je mu shiga cikin open domin mu seta wannan application din. Bayan ka danna open fuska ta farko da zai nuna ma shine ka accepting nashi ya zauna a wayanka. Bayan ka accepting wannan fuska shi zai nuna ma zai ta tambayar ka allow it ko kai ta bashi dama. To yanzu abin da za a yi gashi nan wajen nan run passport alert wannan zai baka alert wajen in aka zo cire passport ɗinka ba daidai ba ka danna shi kamar haka. To yanzu ka ba shi dama. Yanzu abin da zaka yi a nan wajen zaka zo ka sa activated in this device admin app zaka zo ka ba shi dama a nan. To yanzu kenan ka mai regista akan wannan wayar. Yanzu duk wani wanda ya kokarin ɗaukan wannan ɗinka wayanka zaka zo cikin wannan application din ne domin ka ga hotonsa. Zai ɗauka ma hotonsa kuma zai ma vibration gashi nan zai ma alert duk wanda yayi kokarin cire ma security ba daidai ba. To kasancewa ni yanzu in na rufe wayan da ke tutorial nake wayan za ta iya mutuwa wajen recording namu zai iya daukewa da sai na gwada mana. To amma da zarar mutun ya dauko application din nan ka gwada cire security ba daidai ba. In ka cire security ba daidai ba zaka ga ya dauka ma hoto kuma ya gaya ma daidai lokacin yadda ka zo ka cire wannan wayan ka cire wannan security wayan ba daidai ba kuma zai gaya ma kwanan watan lokacin da ka zo ka cire wannan security ba daidai ba. To haka zai ma a duk wanda ya yi kokarin daukan wayanka za ga sau tari mutum ya ajiye wayansa zai je yi sallah ne ko ya ajiye ta caji a kowanne da yake so ya ga sirrinsa haka sai ka ga ya zo yana kokarin cire mai security na wayansa. To amma shi bai sani ba sai dai kawai ya ga har mutum wata rana zai kokarin ya zo ya cire ma. Amma in ka gano ta hanyar wannan application din za ka gano mutum yana bibiyan wayanka to ta nan za ka mai magana akan cewa wani ni fa na san kana bibiyan wayana ko yana ma shiru ne sai ka nuna mai hotunansa da ya yi kokarin cire security. To wannan application din zai taimaka ma kwarai da gaske. To duka anan muka kawo ƙarshen wannan tutorial din. Kada ku manta idan kai sabo ne a wannan channel din ka taimaka ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar kararrawa. Hakan shine zai ba da dama da zarar mun sauke sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan ka danna alamar like ka danna share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana.